asali mai da akwai dadi maganar ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Ah, sahabi Kano. Masha Allah, nayi ta kiranka wayanka baya shiga lafiya. Ai ba za ta shiga ba saboda ina so in surprising dinka. Ma'ana in baka mamaki. Ya ne ya hanya. Allah lafiya. To bismillah. To. Godiya nake. Kafin zauna ka tanka, wallahi in ka tanka daidai miliyan 5 zan baka. Ya. Ka san ni fada da cika ani. Ina so ka tanki wata mota na biyo na zo wannan gari. Ina jin ka. Salim Transport. Mutumina, anya ku kanka daya ba da aljinu kake aiki ba? Ingancin mota yasa na ce ma haka. Saboda mota ce wadda ake yayi yanzu duka cikin Niger ba motar da ake ji da ita wajen Balaguro kamar Salim Transport da ƴan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da ɗiyan mata da gayu irin mu ɗiyan wanka ba motar da zamu shiga mu ji daɗin Balaguro mu ji kanmu yanda muke so kamar Salim Transport dan shi yasa na ce ma ita ce. A dogon jiya tun daga Kano shine ya nuna min inda ake sayar da tiket. Sahabi Kano kenan. Salim Transport da akwai daɗi mutumina. Ai sun ci ayabe su. Aiki suke na zuciya guda. Salim Transport ta mu ci. Su zan kuma bi in koma a cikin kwanciyar hankali. Na ji abin da ka ce Ramzi baban wanka. Ai Salim Motors ita ce mota nagartacciya ta hawan kowane bako da kuma kowane ɗan gari don zuwa inda ake so cikin sauƙi. Ga kuma wadataccen abin hawa da kuma wadataccen wajen zama ga sanyi a motar su da man ɗaki. Za ka je inda kake so cikin jin daɗi ba tare da kayi ciwon baya ba. Kai! Ni ma ita nake zuwa duk inda nake zuwa. Salim Transport Voyager suna zuwa kasashen waje. Niamey Gaya, Faraku, Lome, Aller-retour. Salim Transport motar da El Niger ke alfahari da ita.